ta wuce, kowa ya sani. Corona ta wuce, kowa ya sani. Talauci ya yawa, an buɗe masallatai, saura makarantu. Corona ta wuce, kowa ya sani. Talauci ya yawa, an buɗe masallatai, saura makarantu. Shan waya, suna na Rufayi Abubakar Amin. Ka shigo ɗorayi gidan wajen gidan sarki lamba 111 wanda ya ga uwar ku tuna sai ku barayin banzaye barayin wofi don gutsun uwar ku irin tare da zaka musu ya kan saki babu shi ko da ya gutsun uwar ku ko da ya gutsun uwar ka zaka gaya min wannan maganar ba ma ka lallaba ni ba ka dinga gaya min irin wannan dan me cin uwar ku kan ga abu ba sai